Sarki garkocin do sarki garkocin da inda zasu bar jagumi da shi da alasan bago shagwan yan sanda wannan wasa ne ki gar Ali Kanin Bello yana duba karfe 5:56 daidai agogon Najeriya Niger kamar da kasar Chadi Jamila Jama shake muku barka da zuwa da'irin dambe yanda za a fafata nan bane tsakanin garkocin do da shi da alasan bago shagon yan sanda wannan dai damban zamu iya cewa zakarar dabba ce wanda an fafata wannan dambe a jihar Kano daga hannunka alasan garko bago shagon yan sanda ya daga hannunsa sarki garkocin do sarki garkocin do alasa garko bago shagon yan sanda wannan dai wasa da za a fafata shi naga kuma soke din ka zubairu alasan birnin gwari musa na garba maganin babban sa saban garin gobiyar ashiru kura mai kaza diye diye shagwa garba ta alheri ya shigo alasan bago shagon yan sanda shi da can bayan mai kallo gajeren wando baki sarki garkocin do hannu dama mai kallo gajeren wando fari sarki garkocin da shi ake cewa sarki mai tuta uku ya bige Ali Kanin Bello ya bige dogo mai ta kwasara alasan bago shagon yan sanda kenan shi ma daga bangaren tuniyar kali da zake ya buso wannan dambe sarki garkocin da ya dauki matsaya alasan bago shagon yan sanda ya dauki matsaya ogan boye mai tuta uku ogan boye zubairu alasan birnin gwari ya ce Allah ba gwani na sa'a to amin ni ko gwani na ne alasan bago shagon yan sanda kari a sauke sarki garkocin do dafa mai kyau sarki alasan garko bago shagon yan sanda Musa na garba maganin babban sa saban garin gobiyar gwanin ka sarki ba to ta uku farmaki mai kyau alasan alasan na farmaki garkuwa na jayewa garkuwa kifi ko kwarewa sarki garkuwa cindo alasan alasan farmaki mai kyau sarki garkuwa cindo alasan garkuwa cindo sarki garkuwa cindo sarki garkuwa
Alasan garkwacin da dafa mai kyau Allah dauki ba dadi a wannan papa ta sa garkwacin da Alasan Alasan bago shagon ya sanda da kariya gaba sarki garkwacin da yayi gadari farwaje mai kyau Alasan Alasan bago shagon ya sanda farwaje mai kyau Alasan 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 garkwacin da ya masa duka mai kyau wanda wannan duka sarki garkwacin da yayi abun a zuwa gani Alasan sarki garkwacin da Alasan kibi kun karfi Alasan yake neman ya gwada garkwacin da Alasan da ba mai kyau ya fita daga cikin wannan farmaki garkwacin da Alasan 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 garkwacin da Alasan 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 sarki garkwacin da ana dauki ba dadi dan bace mi na farko sarki garkwacin da na gwada wa Alasan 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 sarki garkwacin da Alasan kowanne ya ji kowa alƙali da sakiya ya ce a sharuwa a huta mace uku da sakan 24 ta tabbata inda kowanne kiyada da su papa ta dabba turbi da bi tsakanin sarki garkwacin da da Alasan bago shagon ya sanda kun ga irin turman da aka papa ta a turbi da bi inda bago shagon ya sanda ya dauki kyawawan farmakai wanda sarki garkwacin da ya buga masa da ira ta 12 wanda wannan daukan duka in ba din bago shagon ya sanda bane ba sai dauki dukan da sarki garkwacin da ya yi masa ba sarki garkwacin da hannu dama mai kallo gajeren wando fari garkwan bago shagon ya sanda ya sa kari ya hana garkwacin da kowace irin dama ne kariya tsaransa garkwacin da waraki mai kyau garkwacin da Zubair Alasan birnin gwari ya ce Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya Musa na garba maganin babban sa gwanin kalasan ya taka farmaki mai kyau sarki sarki o gamboye o gamboye dauki ba dadi sarki garkwacin da ya tsare gida Alasan bago shagon ya sanda ya tsare gida Alasan sarki garkwacin da ana lilo Alasan na lilo garkwacin da na lilo garkwacin da sarki mai tuta uku o gamboye Alasan bago shagon ya sanda ya auna ya auna sarki garkwacin da shi ma ya auna sarki garkwacin da yana amfani da kwarewa Alasan bago shagon ya sanda da fa mai kyau sarki garkwacin da ana cin kura makano da garkwacin da ke kai masa cappa garkwacin da dafa mai kyau Alasan ya rasa wannan dama garkwacin da Alasan garkwacin da Alasan ya sake samu gajeriyar dama garkwacin da sarki garkwacin da Alasan Alasan garkwacin da na amfani da kwarewa Alasan na amfani da fifikon tsayi Alasan garkwacin da turmi na biya wannan cin kula ma kwado Alasan bago shagon ya sanda garkwacin da Alasan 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 garkwacin da sarki garkwacin da Alasan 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 dabbe
da wannan wasain da sarki garkocin do yaji alasan bagon shagon yan sanda shi ma alasan bagon shagon yan sanda yaji sarki garkocin do a wannan zagaye na biya wannan wasa wanda na faɗa muku cewa da sarki garkocin do da alasan bagon shagon yan sanda sarki garkocin do bagon shagon yan sanda garkocin do sarki garkocin do ya bugo kasa na sanyin na da shi da sarki Ali Garin Bello inda ake daura hannu za su fafata da shi da shagon bago dan ladi na gesa Zubairu Alhassan birnin Gwari Musa na garba maganin babban sabon garin Gobir ga gwanin kana sai fafa ta taka wannan wasa bagon dan ladi na gesa inda za su fafata dambe da shi da aucan mamman na sanyin na bagon dan ladi na geza kuramada Musa na garba maganin babbasa sabon garin gobiyar ashiru kura mai kaza mamman na sanyin na aucan mamman na sanyin na jama'a ga babba babba shi ba za a kallo nan wasa wanda a gaban sa za a fafata wannan wasa a yammacin yau babba na bagon mai ta kwasara bagon din ladi na gesa yayi addu'a gabas yayi yamma ya kudu ya arewa a wannan yammaci da a fafata wannan wasa a nan Sokoto birnin Shehu Jamilu Jama shake tare da ku kai tsaye wasa ne tsakanin bagon din ladi na gesa bagon autan mamman bagon autan mamman da dan dabba ne wanda ke da hatsari da kyawawan farmakai togo dan ladi na gesa dan dabba ne wanda ba shi da hakurin jura jira sai ka zo yakan kai dambe wanda autan mamman irin wannan salon damban yana son sa dambar cirmi na farko Musa na garba maganin babban sa sabon garin Gobir gwanin ka ya taka alkali da tsakiya zai busa wannan wasa autan mamman na sanyin na ya dauki matsaya dogon dan ladi na gesa ya dauki matsaya a yammacin yau dogon dan ladi na gesa gajeren kari autan mamman na sanyin da dogon kari autan mamman na sanyin na bagon dan ladi na gesa autan mamman autan mamman bagon dan ladi na gesa autan mamman na sanyin na dogon dan ladi na gesa ya mai da dogon kari daga bisani waye an kai aka osi bagon dan ladi na gesa bagon dan ladi na gesa dogon dan ladi na gesa autan mamman na sanyin na bagon dan ladi na gesa dogon dan ladi na gesa autan mamman
autan mamman na san inna dogo dan ladi na geza farmaki mai kyau dogo dan ladi autan mamman na san inna autan mamba autan mamman na san inna dogo dan ladi na geza dogo dan ladi na geza autan mamman na san inna autan mamman akan kadin dogon dogon dan ladi na geza sake kai kyakkyawar farmaki autan mamman na san inna autan mamman farmaki mai kyau dogon dan ladi na geza autan mamman na san inna dogon dan ladi na geza autan mamman na san inna autan mamman autan mamman akan kari dogon dan ladi na geza autan mamman na san inna autan mamman autan mamman mutiya na garba maganin babban sassaban garin gobiyar babba na dogo mai ta kwasara farmaki mai kyau autan mamman autan mamman autan mamman autan mamman autan mamman autan mamman Amadu kai da shekara Amadu zai taba
Kishima, Oriana, Gaida, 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 Kish